Alhaji. Barka ka dai. Ya baya ce ma. Lafiya lau. Ya kwana biyu. Alhamdulillah. Sonu ba. To madalla. Dala ka ya kuri mu ba kwana ngwauna. To na gani. Dala da ce uba sani ya ci gwamna una shine nazo dala na ni majira Sadona de kulu una Alhaji Samaila una. Okay. Sadona ya kulu una. Alhaji Samaila Sadona Ikulu. Wallahi shine ya san nan ni mashi. Ina so yi me barka da ci zabe ne. Ka ga mutumin circi ne shine ya san nan ni majira shi. Dala ko ka sani ya ce da nazo Kaduna ko ya san shi. Ka kama gwari ma ko? Wallahi kayan ba ki zan. Na gani Allah. Wallahi ka ga un kayan mu ne. Saboda gargajiya hanya ko da za a samu a kwana hanya. Na gani. Wala kwana na goma da hudu da biyu da daya a gari na ni majira. Kwana goma da hudu ni wannan lissafin naka ai ba zan gane ba. Me kake nufi da kwana goma da menene haka? Kwana goma da guda hudu a sama sai guda biyu sai daya a sama. A. To dai na gane yanzu dai kana ji ko? Gidan Sardauna Ikulu kake nema. Wala nan na nema. Ai ba boye bane. A ce da na zo Kaduna kwaya sai shi. Ai Sardauna Ikulu ai mutum arziki ne ai ya riga yayi suna da ko kayan ka mutafin kai ka. Amma sayam na. Sakani diyala. Abun da na jana fi da kan Sadona Ikulu una. Ni na ji ya wuce kokolana. A ce gida marayu ya taimaka, makaranta marayu ya taimaka, gyara hanya ta yana da kudin shi zai yi. Abin da gwamnati yana rabawa wani lokaci an bashi shi ma zai raba. Ka gan taci una, ina kawai ba tura min buhun taci uku na noma. To abin da ya daure kai da ni ban taba ganin Sadona Ikulu ba, gida na so ka kai mu. To ai Sadona Ikulu, kana ji ko? Duk abin da zaka ji an faɗa akan suna da keri. Sai dai Aisha ci faɗi, to ai ya fi ƙarfin nan. Shi Sadona Ikulu. Kwarai kwa. A kai ni ji tan Sadona Ikulu. Kwarai kwa to mu tafi a kai ka. A kai ni ji tan Sadona Ikulu. A kai mu ji tan Sadona Ikulu. Yawwa.